Madalla yara, kun gama wasan ku na bara da na bana, to ni ma yau bari mu ga karatun na yau kenan. Za mu kamar yadda aka saba zan ɗau harafi, amma kafin nan wannan wani irin alama ne? Akwati ke nunawa? To yau na ɗauki harafin ta, sunan harafin na ce ta, wannan shi ne ƙaramin. Sunan harafin ta, sautinsa t a cikin kalman taka, taka. An ji abin da na ce? Domin yi tare. Sautinsa t a cikin kalman taka, taka. Alalo, alalo. Wannan harafin kamar yadda muka ce harafin I, sautinsa I, wannan ƙaramin harafin I. To sai a ji sunan harafin I, sautinsa I a cikin kalman ido, ido. An ji? To mu yi tare. Sautinsa I a cikin kalman ido, ido. Alalo, alalo. Yara, yara. Mene ne wannan? Me da'ira yake nuna mana? To, suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa t i a markaɗe su. An ji i ɗin ko t i, an ji i ɗin ko? Alalo, alalo. Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa t a markaɗe su. An ji a ɗin ko? Me na rubuta kenan? Alalo, alalo. Yara, yara. Mene ne wannan? Me da ke nunawa? Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa a markaɗe su. Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa a markaɗe su. Alalo, alalo. Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa t i a markaɗe su. Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa t i a markaɗe su. Alalo, alalo. Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa t a markaɗe su. Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa a markaɗe su. Ban ji ba? Wannan fa? Alalo, alalo. Yara, yara. Mene ne wannan? Me tauraro ke nuna mana? To, suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa li'i a markaɗe su. Ban ji ba? Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa a markaɗe su. Alalo, alalo. Suna harafin sautinsa, suna harafin sautinsa a markaɗe su.
Alina da aladu aladu iya suna rafo ka sautinsa suna rafo sautinsa a markaɗe su ta suna rafo sa sautinsa suna rafo sautinsa a markaɗe su sa tata Alina da tasa da kuma Alina da tasa aladu aladu iya